saboda haka muna da gwamnoni azzalumai ba su son dan arewa ya san abin da arewa yake ciki, amma kuma shin za a saya haka? Yan jaridu an ce kuma jihadin ku shine ku fito ku yi irin wannan. Saboda haka social media gaskiya yara yana da kyau su yi focusing akan ba da labaru, abin da ya shafi security arewa, abin da ya shafi economy arewa, abin da ya shafi noma arewa, abin da ya shafi governance, ainihin tafiyar da mulki da siyasan arewa, a wayar da kan arewa. Sunana Imam Suleiman Ibrahim, limamin masallaci na 1004 Victoria Island, Lagos, shugaban kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Lagos. Babu shakka wannan lokaci muna jawo hankulan yara matasa, ma'ana su ribatu da wannan lokaci domin gyara halayensu da dabi'unsu, wanda kowa zai yi magana, kowane ne zai yi magana yanzu yana maganan yanayin ɗabi'un yara ya canja ya lalace. Kowa ya sani, su yaran ma da kansu sun san ɗabi'ansu ya canja ya lalace, domin kusantan matasa daga addini yana nisa kwarai da gaske. Yanzu mafi yawancin matasa sun fi ba da hankalinsu ne a wurin wake, a wurin fina-finai, a wurin content creating domin a samu kudi da sauran duk abubuwan da ya shafi haraka ta duniya da rayuwar duniya. Amma abin da ya shafi addinin musulunci wanda yake shine ainihin makomansu, babu shakka ba su da wani hobbasa game da shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su gane. Muna kira gare su su yi amfani da wannan lokaci domin komawa ga Allah da kuma ainihin yin abin da ya dace su yi. Ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar nan wanda kuma jigo ne a ɓangaren siyasa, ya yi minista, sannan kuma mutum ne daman da yake da ilimi a kowane fanni, musamman na addini na rayuwa. A lokacin da yake tafsirin shi ya yi magana kan ya kamata a ce zuwa yanzu a arewa an samu kafar yada labarai mai zaman kanta wanda za ta rinka yada labaran arewa. Ina ganin ya yi wannan magana ne saboda irin bayanan da ake yadawa na wanda ba haka ba, har kasashen duniya suka shigo suna ɗaukan mataki akan abin da ba haka ba. Ban sani ba ko mai malam zai ce dangane da mallakar kafafen yada labarai na yan arewa. To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun dade muna wannan magana ai, mun dade mun shekaru da dama muna fada, da yake ba mu kai inda za a saulara ba ne, amma alhamdulillahi a irin shi tun da ya yi wannan magana, kaga wala Allah zai fara tasiri, domin mun dade muna maganan cewa arewacin Najeriya ya kamata ta zama tana da kafafen labarai. Mun dogara ne ga abubuwan da yake faruwa a nan kudu. Duk gidan talabishin wanda aka sani national zaka ga nan kudu yake, da abin nan jarida nan yake. Ba mu ma karanta jaridun, sannan kuma waɗannan abubuwa da shi ake yaka shine ainihin ƙarfin duniya ma a yanzu, wanda ya wuce lokaci, ya wuce ma da ya kamata ce arewacin Najeriya ta mallaki waɗannan abubuwa, saboda mu ne muke da abin fada, mu ne muke da abin da za mu kare. Kullum tuhuma da zargi mu ne, wanda ya dade muna kiran yara matasa. Ai kai ma kana daga ciki wanda muke maganan cewa dole ne inda za a yi harka ta abin nan arewacin Najeriya a gayyace ire-iren ku. Za ka ga muna maganan Liberty TV, muna maganan Aminiya, muna maganan abin nan Daily Trust, wanda yake da dan alaka da arewa, zance suna da dan alaka da arewa. So da yawa za ga ire-iren su ko ka same su daga arewa ma tushen su ma 'yan kudu ne suke da shi. To babu shakka yanzu arewa ya kamata ce tana da standard wanda za ta ba da labari na arewa a arewaci. Sannan kuma banda wannan, a yi encouraging mutane a wurin sauraron labaru. Ɗan arewa babu wanda ya kai shi sauraron labari, amma labarin kasashen waje yanzu kana buƙatar masu sauraron labarin BBC da American yan arewa ne, amma labarin da ya shafi na gida, wanda yake a gida, za ga galibi ba mu mana hankali a kan shi ba, saboda wala'alla ba mu da ainihin abin nan kafafen labarun da za su ba da labari na gida ne. Kullum labarin da za a baka na Najeriya sai ka ga kashi 90 labarin kudu ne, labarin arewa babu. In ya zo maganar labarin arewa, dunkule shi ake yi, ba za ka fahimci cikakken ainihin abin da ake so a ba da labari a kansa ba. To babu shakka lokaci ya yi da alhamdulillah Allah saka ma Ibrahim Fantami professor da wannan
jawabi da ya yi, wanda alhamdulillahi ina ganin dukkan malamanmu da sauran manya-manya su yawaita ba da gudunmuwa da kiraye-kiraye domin arewa ta samu gidajen abin nan kafafen ba da labari masu ƙarfi. Mu fita magana, yanzu ana magana social media, muna da yara da yawa kan social media, amma bai wuce rawa da wasu abubuwa information na arewacin Najeriya sai mu bashi muna ba da labarin kasashen waje. Waɗannan abubuwa gaskiya akwai kuskure, akwai gyara kwarai da gaske. Ita taɓa gabar social media, za a ga yawanci a kafofin social media na 'yan arewa musamman waɗanda ake ji da su, za ga in ba abin shirme ko shiririta ba su fi mai da hankali akan shi ba. Wannan yana nufin akwai buƙatar malamai su rinka yin ɗan ƙwarya-ƙwaryan wayar da kai ko kuma workshop ne ma irin waɗannan. To ai mun da shi ne nake gaya maka ne, ai shi yasa na yi maganar social media, domin yanzu kusan kan ka samu labari a national media za ka samu a social media, za ka fi samu a social media. Sannan kuma ina ganin kusan Najeriya, arewacin Najeriya ma mun fi yawa akan social media, amma shi ne na ce bai wuce shirme ba, zage-zage, fade-faden wani abubuwa, nuna daudanci dan daudu dan wane ne. In ma ka samu irin wannan labari, bai wuce irin labarin nan da yake faruwa yanzu kasashen waje, a ce American, Iran suna da matsala ba, wanda ya kamata a ce yara arewa su yi focus akan ba da labarin arewacin Najeriya. Abin da kuma ɗaya daga ciki da ya kamata, domin na tattauna da yara da dama, matasa da dama, ko da muka zauna da su domin su yi forming ainihin media, don ka gane, wallahi shekaru 2-3 da suka wuce mun zauna da mutane a nan mu yi maganar media, yadda za su karfafa media da ba da labarin arewacin Najeriya. Wato mafi yawancinsu abin da suke magana shine gwamnoninmu na arewa ba su ba da gudunmuwa, inda har za ka ba da labari a cikin gida za su fito su yake ka. To wannan yana ɗaya daga cikin babban matsalar da arewa take fama da shi. Saboda haka muna da gwamnoni azzalumai, ba su son dan arewa ya san abin da arewa yake ciki. Amma kuma shin za a saya haka? 'Yan jaridu an ce kuma jihadin ku shine ku fito ku yi irin wannan. Saboda haka social media gaskiya yara yana da kyau su yi focusing akan ba da labaru, abin da ya shafi security arewa, abin da ya shafi economy arewa, abin da ya shafi noma arewa, abin da ya shafi governance, ainihin tafiyar da mulki da siyasan arewa, a wayar da kan arewa a wayar da kan arewa. Na'am, a baya ma kungiyar Izala, wanda kai ma mai ruwa da tsaki ne a ciki, tun da dadewa ma ta kafa gidan TV, ina jin kuma wataƙila ma shine irin shi na farko a irin wa'annan kungiyoyi na addini. To kana ganin nan ma akwai buƙatar a ɗanyi kwaskwarima kenan ta yadda za a cimma wannan manufa? To kaga ita kungiyar Izala, kamar yadda ka faɗa, kungiyar Izala ai kungiya ce ta addini. Duk sanda ka kafa kungiyar addini sai ka kawo maganar siyasa a ciki, to babu shakka yan siyasa za su bi ta kafa su zo su lalata wannan abin. Shi yasa dole ne kungiyoyi na addini su yi takasansa akan haraka ta addini, amma malaman addinin su ne suke encouraging mutane su zo su yi media. Yanzu misalin ka doki nan, ai akwai kungiyoyi na addini, amma ai ba ruwansu da maganan wai media da sauransu. In ka gana maganan media, za maganan sanar da wa'azi ne da karantar da wa'azi. Wato irin wannan gidajen kafofin yada labarai shi na wa'azi ne zalla, wai za ya shigar da abubuwan da ya shafi, bai shafi harkar siyasa ba. kamar da kai magana yawa mutum ya kawo wani abin talla na kamfaninsa ko wani abu, za a iya tallata masa. Amma harka ta addini, tabbas ana samun ɗaiɗaikun malamai sukan fitowa a cikin Sunna TV, Manara, su yi maganan matsaloli da yawa wanda ya shafi tsaro da kuma da sauransu. Amma ba za a zunduma ciki a ce state kaza ga abin nan, yadda media ya kamata ta ba da labarin full details game da gwamna, game da siyasan da gwamna yake ciki, inda ya yi nasara da inda bai yi nasara ba, yadda media za ta iya ba da labari. Wannan sai harka ce ta siyasa. Sai masu zaman kansu. Wannan babu shakka hakan nan, amma kuma a jira mu gaba, domin idan muka zo muka samu malaman addini sun rirrike, domin shi Fantami muna mai fatan Allah ya bashi gwamnan Zamfara, Gombe. Akwai wani mai neman gwamna a Sokoto ma, shi ma muna fatan Allah ya bashi. To duk lokacin da Allah ya bamu muka fara kafa musu gwamnoni da sanatoci, to lokacin nan midiyan mu za ta yi magana akan gwamnoninmu da sanatocinmu. Na'am.
masha Allah, ƙarshe me ya kamata mutum ya amfani da shi don ya amfani wannan wata? To a wannan wata amfanin shi yana da yawa malam. Me ya kamata mutum ya don ya samu amfani? To na daidai azumi aka shara'anta mana a ciki, sannan kuma akwai saiwan dare, kiyamun laili, wanda duk waɗannan kowanne daga cikinsu in dai mutum ya yi tsakanin shi da Allah yana imani yana neman Allah ya karba masa, za a karba masa, sannan kuma za a kankare masa zunubin shekara ɗaya. Banda shi abubuwan da suke da muhimmanci a cikin wannan wata kamar karatun alkur'ani, wata ne da aka saukar da alkur'ani a cikinsa, shi sa kur'ani yana da tasiri, karanta shi yana da tasiri kwarai da gaske. Karanta alkur'ani kamar bita ne, shi sa zamanin annabi ake yin bita kuma kamar update ne. A wannan lokaci yakan farfado maka da wasu fahimta da yawa na abubuwan da baka gane ba. Sannan kuma karanta kur'ani yana da bukatan ɗaya daga cikinsu kamar kana karantawa kuma kana nazari. Akwai abubuwan da tabbas wasu kalmomin da kana da bukatan ka fahimce su, akwai wasu tafsirin wasu abubuwa da kake da bukatan ka same su. To dole ne idan mutum yana karanta Kur'ani, shine ma'anan tadabbur din, yana lura da irin wuraren nan domin ya nemi ya kara fahimtar wasu ayoyi, ya kuma kware da karanta wasu wurare waɗanda suke da wuyan karantawa. Komi iya karatunka akwai wasu wuraren da in ka kai sai ka jaddada karanta shi domin ya yi ma laushi akan harshenka. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da abin nan karanta Kur'ani yake kawo ma mutum a watan Ramadan. Sannan uwa uba ciyarwa wanda mutane sun dauki abin da wasa, amma Allah ya kawo sauki a zamanin nan. Masu kudi ga kudi a jihunsu, amma kuma abinci ya yi arha a kasuwa, kaga su sai su bada, yana da sauki. Talaka ga abinci ya yi arha amma babu kudi a jihunsa, saboda haka shi kullum inda yake nan yake. Saboda haka su yi amfani da wannan dama, abinci ya yi arha, su fitar da 'yan kudin da bai taka kara karya ba, su sai abinci domin su taimaka ma talakawa su samu babban lada. Wannan wata ne na ciyarwa, a sadar da zumunta, a yafe ma yan uwa, a yi mu kasa addu'a. Waɗannan suna daga cikin ayyuka na alkhairi wanda ake kira musulmi ya yi kokari ya ba da gudunmuwa a cikin wannan lokaci. Na'am. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Assalamu alaikum.